wai ba ka mutum to ya za wani kawo ma wallahi da ta ko ta talatin nake shan da zamu siyo kwafi ya Allah ya ta lalwai ya ta ta ga mun su da mai Allah hiya ga wannan ne na mana hankali almajiri a'a bari mun so mun ko ba mun nan almajiri ko ba mun nan zo almajiri yo abaka kai da Allah ya tafi daga shiru ba ina za ka zan dawo ya mai yin waye ji da dubo mana shi yana nan dubo mana shi yana nan ka karbo shi ya ji ma yake nema komai ko ba man zamu mu ko ba mu ma ci zami taranta Allah ko ba yana nan kuma ka san menene wallahi ina ga shinkafa ce dan Nadi ya ce mai wallahi dan shege mu ba ci zami ta haka ba miyar ya kuwa zo mu tafi shinkafa kun zanya hada miki kana gani an bi shi ba a samu shi ba wai almajirin ma fa shi neman mai yake mu ba mun ma ci zami wallahi ci zami mu muna neman baran mun ma ni kun ga wani zai nemi abu ne a mu tafi wallahi in ku sabau ka mana ka ji mai tadina ta dabe tadina wallahi ba za ka mutuwar zuciya ta kai wannan da nawa ne ba aka kawo kuna da Allah ma cewa ya tashin taimake ka wanka ne zai kawo mana wallahi ba zan kawo ba Allah ba ka rabu Allah iya